wallahi buri ya karbe ka. ce tashi barna aiki kowa ya gaba bai saba ba jama'a ga kurma ya fara wasan kasa a dawo lafiya albarkai yana sane kurma Allahu akbar ta idan sa mu zuwa bayan rawa ina wani aiki dan saurayi a cikin shi sama kai a rabi na gode a rabi ya huta kuka tun da ina ya huta na fada na kuma alƙawari ne Kashmiri. Kana kare mutane malam. La ilaha illallah na ce a biyo mu a sha kallo dai masoya. Na ce ga uban gidanmu nan ga mai gida nan ya kawo. To bari mu gani. Bari mu gani wane ne? Sa'idu ne? Allahu akbar to godiya yake mai gida. Sa'idu ya gode. Sa'idu godiya yake mai gida. Rabbana ya mai da gaban sa. Ai na ce a garin nan mai da kamar alƙawari ne. To godiya yake Sa'idu. Kin ga yadda ake yi yan samari ai kowa da zansa. Subhanallah. Kurma kai muke jira. Ina kurma ne. Yeah, guys. Allah musu a ba su hannu a tafa musu da Allah sai na gode ku koma ƙasa muna share fili ne don muka shiga aikin da mun tafi dodar an yawa